rana ta yau mun zo gwara mu zo mai wanka kamar mutanen shakirai kuna ganin ko baki ko wani magani ko shirka abubuwan da ba ne wuce so kuma na wani kan da ji abin da zai kuma ba duniya da suke bukata Allah ya ruwa wani asiri kuma kuna ganin kuna yi ko na ya mu laya ko wannan sakon da kuke na bada haka ne da ni dan da bayan kan wani da kuka bayar ai ya san wani so na ga shi kana bayan da Allah ya sa kuma ma na kuma kana ko ba kuma ga kama assalamu alaikum kuma ga